Secret 8A wannan shine sirrin karanta turanci na 8 kashin A, kuma a yau za mu yi dubi ne akan vowel sound A, wato sautin wasalin A wanda yake shi kuma zaka ji kamar an tunkuɗa ta gaba ne, shi yasa ma aka yi ta a juye, amma tana zuwa ne ita wannan wasalin tana zuwa ne da ko spelling ɗin O ko kuma da spelling ɗin A a rubuce. Amma yanzu za mu fara dubi ne da inda take zuwa da spelling ɗin O, don haka duk inda aka ganta spelling ɗin O ce a rubuce, amma a karantawa za a karanta ta ne da matsayin wasalin A ce a wurin. Misali ga kalmar gut, bugs, ba za ka ce goat ba sai dai ka ce gut, bugs, luck, cluck, rang, kafi, kar ka ce kwafi, kafi, apple, habi, kar ka ce hobi, habi, duck, stop, battle, shut, luck, bother, crash, kafi, chocolate, hospital, possible, pot, spot, color, cut, tap. Wannan kalmar shahararriyar kalma ce, kar ka ce top, yawwa tap, last, kar ka ce lost, stop, long, body, holiday, kar ka ce holiday, holiday, complete, kar ka ce complete, handsome, kar ka ce handsome, nan kar ka ce complete ka ce complete, handsome. Wannan su ne misalan kalmomin da wannan A ɗin glided, wato A wadda ake tunkuɗawa take zuwa, amma suke zuwa da spelling ɗin O. Don haka kamar yadda na faɗa a nan ƙasa, get the meanings privately ga ɗalibai na wanda ya ga bai gane, na farko kowa ya rubuta ya karanta ya turo min don in gani yayi daidai in ji karantawarsa, ya ɗau hoton rubutun yana karantawa, sannan kuma idan akwai wasu kalmomi da yake buƙatar sanin ma'anarsu musamman da kuma inda ya kamata ya yi amfani da su, get the meanings privately, sai ka tuntuɓe ni ta private domin in faɗa maka ko in faɗa miki ma'anonin. Amma babban manufar wannan karatun shi ne ka iya ka samu sirrin karanta kalmar turanci in ka ganta ba tare da ka karanta ba daidai ba, saboda in ka karanta ba daidai ba mai sauraron ka ba zai karɓi saƙonka daidai ba, ma'ana sai ka karanta kalma daidai ne wanda yarensa ne turanci ko kuma wanda ƙwararre ne a turanci zai gane wacce kake nufi, me kake nufi. Kar ka je garin cewa wato ainihin holiday ka ce holiday, ma'ana ka ga a nan an samu bambanci, holiday ranar hutu kenan misali, amma holiday rana mai tsarki, to ka ga akwai bambanci.